wannan dambam so daya tallin tal aka taba yin shi a duniya so daya tallin tal aka taba yin shi a duniya yau ga nabi ana yi narance da Allah ba abun aliyaro tunda ake gasa a Kaduna burmada su shiga fara cin gasa garkuwa cindo shi ya fara cin mota narance da Allah tunda garkuwa cindo ya cin mota ana kuka tsaya ba ku kara ba wannan ni Allah na kai mu rabu bannan kai narance da Allah ana dambe narance da Allah ana dambe narance da Allah ana dambe bota ku koma kuma na aiki a bakin gida ku koma mutum din tikin nan ne muka siyar a nan gurin koma kuma na aiki kun yi minti daya na dambe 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 kun yi minti daya da sakon talatin wallahi dabam mai hatsari ne kai tana da magana ta zo kai ba kai subhanallahi walhamdulillahi wallahi